ina lafiya in babu saro kasa sai da yayan soja wancan zande mil says na agali sabon soja ga magana ta gidan soja hayya mu bi tarihin soja hayya soji masu kashe danja hayya kuma sa da akwai maza wancan zande mil says na agali sun gama ga su sabon soja ban yi agali wa gidan rabu kai kace kwantan jande mil says na zon set sabon soja wai ina lafiya in babu tsaro kasa sai da yayan soja kwantan jande mil says na agali sabon soja ka ji sautin maza zance mata su ja baya hayya kabiri da goyen ciki dan adam shi sai ga dan baya hayya dan ga maza sun fito amma sun sha wuya baya hayya kwantan jande mil says na agali maza kayar baya hayya ga yan maza nan na kuma san sat mai ta kama dai da aikin soja ga maza kwantan jande mil says mu je yan maza na gali gado dan maza kuma zan sat mai sa yan maza kuka hayya kuma zan yace eh mata su tsaya gida maza dashi hayya kuma zan ya hora ka ko dan Daudu zai zama soja hayya mun soja ba Daudu ba mata a cikin ta daidai ne hayya mace ta shigo soja ta zama tota makar gudan kato wancan zan da mil says mu je yan maza na gari sun gumi maza ita can soja mu dauki du set ku koma ya wancan zan da mil says lalle kun zan maza soja nawa general da farmasiyan ta ga yau an rantsa da ku gaban tutar Niger kun zama soja kun yi fese ta zama tota mukar abincin Kade first minister ya shaida kun zan maza soja Shabde ta major yana shaida Ka shabde ta major general ya ce ku yi aiki Ka mun kare kasar Niger dan maza Hey kwantan zan da mil says mu je in maza na gali Akali daga akali soja dan Allah akali kai ma komandan sesa es agali komandan muhammadu musa gadal kake dan allah komu zainin kai mala gafara kapitan me da san mai kula da lafiya asman jadi bubakar me da san chef dan allah komu zainin kai mala gafara litina yakuba halidu Ismail kai ne komandan biro dan sirkshan militan Allah ko mu zainin kai mala gafara litina zakara karija mamadu kai ne komandan sim agali dan Allah ko mu zainin kai mala gafara yau ne zaka saki sabon soja zalle kala premier kasu cimmini dan Allah ko mu Tena na maiwa baba di mubarak Kai ne komandan na la premier Ta kyan ku Leon mai kada karnika Leon, mourir pour la patrie Naga mai taimaka na la premier Ajidan Shaf Abdu Isa haka Da sharjan Alhaji Muhammadu Usumana mazatuwan kaya Da dezem kompanyi su masu najira Su lete na lumbu kasuwa a can yake Da kyan kudura gwam mai furzaruwan wuta A soji tsarin ku kama da wuta yake Dragon Honneur, courage, compétence. Naga mate makan gidan dragon. Ajidan lawali salai a can yake. Sharjan Ibrahim Hassan Haruna. Masu dragon mu je
Jaguar, discipline, vainqueur, essence de feu. Sharjan shab ayuba halidina mu azaguwar ai mace maki yake da shi da sharjan abudin razak dan isu fugargada kashe taya kompani la katki dan maza kuke sulete na abibullahi san fa ku da sabo tigir mun jezo tigir discipline obeisance travail sharjan shab zakari lawan barma da kai da sharjan ibrahim ilyas fa ku da sabo ko a cikin da la sanki am kompani guguwar dawa kun kasha ite ko babu Sulete na Abubakar na ruwa yan Mansur gwarzamu ne na shekara Eagle discipline honor loyalty sharjan ya hayya mun manazir da kai da sharjan Abubakar Adam Abdul Salam ku kira bagardama CZM company Zanadu Sulete na Adabara Mahamadu Kaine Kumandan Lasis Gida Nalu Solanku na Keibane Tikendawa Lu Discipline Travail Sharizan Yusay Isfatar Nagi Sharizan Mamansani Ado Kuche Dena Sarako Achikinda Lasat Kompanyi Kuja Mujizua Kunza Masoji Kobabu Bandiga Sulete na Adamu Abdu Nafiu Sulete na Hanninkada Bindiga Aine Kumandan Lasat Mazandawa Kune Kobra Saraguda Kuche Kobra Vainqueur ou mourir Sharjan Abdizaku Mamman da Sharjan Muhammadu Abubakar idan na ganku har karmo ma nace kuna ganin mu ba maganinku la wajem company kakku assalam sulete na dabi mamman Usman kaine komandan aljaina kake diable discipline rigueur bravo sharjan muhammad hassan alzan sharjan hassan usman alzan kuke ganin mu ba mu ga